Barka da kasancewa da ɗan Albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Marubuciyar ta ce, wannan littafin ta sadaukar da shi ne ga duk ɗaukacin al'ummar musulmi da suke fama da wata cuta ko yaya take. Allah ka ba su lafiya. Marubuciyar ta fara da bismillah. Daga ganinsa ka san ba shi da cikakkiyar lafiya saboda yanayin yadda kuzarin jikinsa ya nuna, sannan da yadda yake tafiya a hankali kamar an masa dole, amma haka halittarsa take. Za ka ɗauka kamar yana da shafuwar aljanu saboda yanayin tafiyarsa. A haka yake tafiya kai ƙasa kamar mai neman wani abu. Yarinyar da suke tare da ita ma kusan yanayinsu ɗaya, sai dai bambancin ɗan kaɗan ne. Sabila da Amina tana da surutu, shi ko Abdul ba shi da surutu ko kaɗan. Yaya Abdul, ina so na je wajen momi anjima saboda na kewarta sosai. Ya dube ta ba tare da ya ce da ita uffan ba, sai ma tafiyar sai da yake kai ƙasa. Ta sha gabansa. Yaya Abdul, magana nake, please take me to her. Ya ce, ok zan kai ki, amma ba za mu daɗe ba saboda zan yi wani abu mai muhimmanci. Ta yi matuƙar farin ciki da yake shagon bakin titi suka nufa. Ko da suka dawo sai Amina ta shirya suka tafi wajen momi. A matsanancin damuwa suka tarar da ita tana zaune akan kujerar falo, ta zuba uban tagumi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Amina ta zube a gabanta. Mom, me ke damin ki? Mom ta ɗago ta kalle ta, sai ta fashe da dariya. Ta miƙe tana raye-raye da dukkan alama ta yi hauka. Abin da ya firgita su kenan, suka shiga damuwa aino, duk da dai ba cikakken lafiya ne da su ba. Mijin mom ya fito da kayanta, ya yi mata watsi da su yana faɗin ta bar masa gidansa yanzu nan. Ya ki faɗin bai ta yi masa, amma bai tausaya mata a halin da take ciki ba, duk da shi ne sanadi. Babban burinsa shine ta yi maza ta bar masa gida. Abdul ya ta suka wuce. Damuwar sun masa yawa, mai wai shege da hauka. Yana cikin mawuyacin hali mai cike da rudani game da ban al'ajabi. Gidansu suka nufa da ita. Mahaifinsu na fitowa ya ci karo da su a falo. Burki ya ja gami da shiga bakin ciki. Mai Safiya ta zo min a gida? Amina ta ce cikin kwa. Mummy na buƙatar taimako, baba Hayat ya kore ta. Dadi ya ƙare mata kallo, sai ya fahimci ta yi hauka. Nan da nan ya zazzaga jaraba akan su fita da ita, tunda ba aure a tsakaninsu. Me take yi masa a gida? Abdul da Amina suka shiga rarrashinsa, amma a banza. Babu yanda ba su yi da shi ba akan haƙura ta zauna da su amma yi. Hakan yasa suka fita tare da ita. Sai firgice take yi, amma Abdul ya riƙe ta gam. Suna sa ƙafarsu a gate. Dadi ya fito da cewa sai dai su zaɓa uwarsu ko ubansu. Wannan maganar ba ƙaramin girgiza su ba. Abdul ya ce, Dadi, bai dace ka dinga furta irin wannan miyagun furucin ba, saboda mahaifiyarmu ce. Babu yadda za mu bata cikin wannan yanayi. Dadi ya ce, na faɗa muku in har kun zaɓe ta, to ku sani babu ni babu ku har abada. Amina ta fashe da kuka. Dad, ka taimaka mana, mahaifiyarmu ce. Ka duba ka gani a halin da take ciki. Dadi ya harbi zuka. Ba na son ƙarin bayani, ku zaɓi ɗaya. Suka tsaya cirko saboda wannan tambaya. Abdul ya ce, ba zan iya barin mom a irin wannan halin ba, kai haƙuri Dadi. Amina ta ce cikin sauƙi, kai haƙuri Dadi. Suka sa suka bar gida. Momi na ta hauka tana riƙe a hannun ɗanta. Tafiya Abdul yake yi, babu Amina a kusa da shi. Juyawan da zai yi ya ganta a ƙasa sumammiya. Wani faɗuwar gaba ya razana shi, yana hango Dadi ya ja ƙofarsa. Babu shiri gami da rikicewa ya saki hannun momi ya nufi kan Amina da take a cikin jini. Tana ta zubar da jini ta hanci saboda matsanancin damuwa da kuma cutar da ke jikinta. Amina, ki tashi! Ko motsi bata yi, hakan ya razana shi. Juyawan da zai yi ya hango wata bakar Land Cruiser a faki a gefe. Wasu kattai sun fito suna kokawa da mom. A haka har suka saka ta a cikin motar. Da ganin abin da ke faruwa ya miƙe zuwa. Yana ƙoƙarin cin masu, amma ina, sun bar wajen a hanzarce. Nishi yake ba ƙaƙƙautawa. Ya nufi wajen Amina, sai asibiti. Bayan wasu mintoci, Dokto ya fito a kiɗime yana neman Abdul. Ba Abdul ba dalilinsa. Ya wuce police station. Ya shigar da ƙaran, sai sami inspector. Ya masa bayani, sai inspector ya kwashe da dariya. Wai Abdul ba shi da hankali. Dama ya yi zuba marasa hankali. Wasu zazzafar hawaye suka zubo masa.
ko da ya ga inspector da gaske yake sai maza ya ɗauki bindigar da ke kan tebur ya kafa wa inspector kai. Ka yarda da ni, gaskiya nake faɗa maka. Ko da ya ga inspector da gaske yake sai maza ya ɗauki bindigar da ke kan tebur. Inspector ya ɗauki bindigar da ke kan tebur ya kafa wa inspector. Ka yarda da ni, gaskiya nake faɗa maka. Inspector ya tsorata amma ya ɗaga hannayensa zuwa saman kansa. Kar ka harba, na yarda da labarinka. Abdul ya ce, kai wani abu yanzu in ba haka ba zan harba. Me yasa ba ku mana adalci ko ba ku kyauta wa jama'a ne? Inspector ya ɗaga telefon. Hello Junaid, ka shigo ofis yanzu. Shigowar Junaid ya sa hankalin Abdul ya karkata gare sa. Nan da nan Inspector Kamal ya kai wa Abdul laushi a fuska sai ya zube a ƙasa. Inspector Kamal ya ce, Junaid, take him to cell, kuma sa dukan tsiya don ba shi da hankali. Abdul ya shiga maki yana roƙon akan cewa shi ba mahaukaci bane, asali ma kanwarsa na gadon asibiti rai a hannun Allah, ga mahaifiyarsa an yi kidnapping ɗinta. A haka suka kai shi cell, suka shiga dukan su ba ji ba gani, sun masa dukan kawuka, ya jijjiga sannan fuskarsa ta kumbura babu gaggautawa. A bangaren Amina, Dr. Kabir ne kanta yana gyara mata drip ɗin ruwan jikinta. Motsinta ya sa shi karkata hankalinsa zuwa gare ta. Sanin da jiki Amina ya karfin jikin ta tsaya cik da idanunsa tana kallonsa kamar bata san shi ba. Bayan shi ne family doctor nasu, wanda yake wani sa'i haka ciwon nata yake mata, duk ta manta komai sai a hankali take dawa daidai. Da taimakon Ubangiji sanar da na yaya Abdul, doctor ya fahimci komai sai ya zauna kusa da ita. Allah ya baki lafiya Amina. Dr. Kabir yana matuƙar tausayinta fiye da misali. Shi ne ya san komai game da ciwon ta na kwakwalwa, sannan yake rubuta mata magunguna ingantattu wanda suke dawo mata da kuzarinta cikin gaggawa. Duk hakan baya kasantuwa face sai in dadi ya bayar da kuɗin magani. Gashi ana buƙatar magunguna da hanzari, sai kuma sassauyi ya auku ga ɗan uwan nata wanda shi tsautsayi ya auku ga ɗan uwan nata wanda shi ya kawo ta asibiti. Dr. Kabir ya nemi Abdul a waya amma wayar bata shiga ba. Miƙewa ya fita daga ɗakin ya kira dadinsu, amma kash, dadi na jin batun rashin lafiyar Amina sai ya katse kira. Wannan lamarin ya yi matuƙar girgiza doctor, amma bai damu ba, kawai gidansu ya nufa a inda dadi ya wulaƙanta sa. Wai ya fita daga hurumin da ba nashi ba. Kuma Amina ta mutu mana tun da suka zaɓi mahaifiyarsu, ai sai ta je ta musu magani. Cike da tunane iri-iri doctor ya koma ofis. Ya san akwai lauje cikin naɗi, kuma da dukkan alamu saɓani suka samu. Da kuɗinsa ya siyo mata magunguna, sannan ya siyo mata abincin da za ta ci. Ya yi amanna da cewar abin da ya kamata ya yi mata kenan don ceto rayuwarta, kuma ya yi amanna da cewar yaya Abdul yana cikin wani yanayi, shi yasa bai dawo ba. Dan ya kasance mai son Amina sosai. Amina ta ƙura windo idanu tana kallon hasken rana da ke haskaka ɗakin. Sassanyar ajiyar zuciya ta yi duk da ciwon da ke tsinta. Lumshe idanuwa ta yi, dubiyar da za ta yi ta yi arba da wata mata a gabanta. Nan da nan zufa ya wanke mata fuska, nan take ta tuno da wace ce ita. Matar sanye take da hijab har ƙasa har da niqab. Daga niqab ɗin da ta yi yasa Amina rike cewa dan ta san ta ciki da bai. Matar ta bushe da dare, ha. Ciwon naki ya ƙara tashi ne, ke ai da mutuwa kika yi ki huta. Ko da yake bari in taimaka miki wajen kai ki layara a sauƙaƙe. Gama faɗin haka kake da wuya ta ɗauko filo ta danna mata a nan da nan Amina ta shiga musu babu bakin ihu. Ɓangaren Abdul, miƙewa yana babban ƙofa. Ku buɗe ni ban haukace ba, ba ni da hankali, ni ba mahaukaci ba ne da hankali na. Inspector ka sa su buɗe ni, ƙanwata da mahaifiyata suna buƙata ta. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya nufo ɗakin ƙofar sel ɗin. Kai mahaukaci, karfe mana baki, ka dame mu da hayaniya, ko wani dukan kake so? Abdul ya ce, ku fahimce ni, wallahi da hankali na, ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku. Ɗan sanda ya ce, da a ce kana da hankali, wallahi ba ka ɗauki bindiga ka ce za ka harbi inspector ba, kai ma ka san ba ka sha ba, kuma tafi kake da mutuwa. Abdul ya sun koyar da kai ƙasa kamar yadda halittarsa take, sai ya yi shiru sakamakon bugun bakin cikin da ke ransa. Faɗuwa ya yi a ƙasa yana tono maganganun Amina. Ya Abdul, mutuwa zan yi ko? No Amina, ba za ki mutu ba. Cuta ba mutuwa ba ce. Insha Allah za ki samu sauki nan ba da jimawa ba. Kin san me nake so da ki?
A'a sai ka faɗa, ina so ki sa a ranki cuta ba mutuwa ba ce, za ki warke gida kamar kowa. Abdul na tuna wannan batun sai ya kurma ihu mai tsananin firgitarwa. Ya shiga dukan kofar amma ina a banza, har sanda Inspector Kamal ya fito masa gargaɗi, sannan ya nutsu ya shiga rera addu'a cikin tausasawa. Ɓangaren Amina, matar na ƙoƙarin kashe Amina har lahira sai ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Da sauri ta ajiye filo ta ɓuya a banɗaki. Amina bata ga inda ta shiga ba don ita ta kanta take yi. Dr. Kabir ya tsinci Amina cikin wani hali nan da nan ya zabga mata alluran bacci. Don shi a zatansa ciwon ne ya yi tsanani don ba bakin magana sai hawaye wasu na bin wasu. Doktor ya sa nurse ta kula da ita sosai saboda har ta farfaɗo babu kowa a gabanta. Yana fita nurse ta fito don ɗauko wayarta a ofis. Hakan ya ba wa matar damar fitowa ta tsaya cak a gaban Amina a yayin da take ta sharar bacci. Sai na ga bayan ku kamar yadda kuka sa ni rasa 'yata Kausar. Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box. Sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.